The world as we have created it is a process of our thinking, which to some it is the consequences of their actions, and to others, tribulations come to them naturally. Alhaji, ai mu a hukumar 'yan sanda. Cats, ba ma karɓar sanas. Kai, wai da ma akan 'yan sanda ne kake wannan gudan dan uwarka? And today, in our present society, we see people compromising ethics, rationalizing evil, falsehood, betrayal. Here, we will see how good and bad exist among our youth, and how others still believe that they can change the narrative by standing on the principle of positivity. All watched out in Ina Mafita. Intriguing actions, misunderstandings, mistrusts, and death. Ya mace bai da wani amfani Allah shiga ta malam. Ya mace da ta girma Allah shiga ta malam ka aure da ita. Ayya malam. Ni kuma da na zo bas lady. Uwar amarya ba? Zan je wani birthday na ƙawata da ake yi. Ai malam lokacin da na rurinka a lokacin ake da tsari. Takardun yarinya nan da kudu da kudu da za a tura. Ai dai wannan bikin ba ruwa na. Gwamna shi ne gaban amarya kuma shi ne gaban Ina Mafita. Ni ta mutu kawai ga ya ba alaji. Wallahi ki hakuri kin ga ganin nan zuwa a hanya na kin san halin umma wallahi. Ya ta san kubita. You have not lived today until you have done something for someone who can never repay you. Watch out as we see how people who have helped others and the help turn against them. Follow us again as we see how clashes and rivals between giants is causing suffering and enmity to innocents caught in the crosshairs. Ina Mafita. Yunan! Yunan! Kiriku! Yunan! Aba kaga wannan? Kai kiya kenan, ana damuwa kenan. Kaga wannan? Jirgi kenan. Ga kuma dan hakin da kare na ba. Har guguwa kenan. Ka dau mutum da dau kayansa. Gaskiya Jafar, da ci iyaye za su rika samun yaya irin ka. To da ƴaƴan za su zama abin alfahari. Lawali kenan. An yi ma iyaye addu'a ya zama wajibi. Ko da suna rai, ballantana kuma ba sa rai. Killings, betrayal, and destructions of families, causing people to leave their homes for the fear of losing their lives. To Khadija dai ni na yi daga yau na sa doka. Ba ita ba rike waya. Ya rama sunanta dan kidnapping. Da su kansu jami'an tsaro cewa suka yi zargin sa suke yi ba wai sun kama shi da hujja ba. Allah dai ya bani gaskiya. Kowa da yadda Allah yake jarabta shi. Amma ba gaskiya bane a ce shaye-shaye yana yaye bakin ciki. Hasali ma cutarwa yake. Ga wannan malam dan garba fasa kati. Malam Yusuf, Malam dan garba. wannan dinno ne? Ai wannan ba komai bane ba ma. Ka dai je kai shawara. A yaka, wata shawara ko ba? Ai wanda su ne shawara. Sannan Malam Yusuf, ya kake so ai? Amma dai malam dan garba yarinyar nan ba ta shiga ko ina ko. To, Malam Yusuf, ko ni kaina da ke gidan nan sai mamanta tana cikin gida. Ai ba inda take zuwa. Malam Yusuf. Ban za maki ne. Dan Allah ka dan. Magana ga gaskiya ne. Wallahi ka dawo gidan. Wato kai sarkin gudu ko? Malam ina da tambaya. Assalamu alaikum. Kai Alhaji ne ba. Nan fa office din mai digiri muke. Hello? Ba ni da masaniya akan komai. Kwantar da hankalinka abokina. Ko menene zan sai da ni? Gaskiya ne malam. Wannan lamari ya yi daɗi. Abin da yasa na kira ka. Abota ba wasa bace. Ina hanya gab da ke nake. Ina matar da yaron. Haramun ne matsalaka.
yanzu na sha wannan duk wata damuwa ta za ta kawo. Malam Yusuf Wai wani jakar da. Malam ne kaɗai zai iya nemo mafita. To ina mafitai? akwai mafita. Story by Alhassan Abubakar Ingawa, Yusuf Sulaiman Nakano, Ismail SK Abubakar, and Mahmoud Sani KK. Produced by Yusuf Sulaiman Nakano and directed by the distinctive director Alhassan Abubakar Ingawa. Don't forget to follow us on our YouTube channel named Ingawa TV. Subscribe and hit the bell for more.